Assalamu alaikum uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Wannan channel ta Lafiya Jari TV za ta dinga kawo muku hanyoyi na kula da lafiya a sauƙaƙe kuma a cikin harshen Hausa. Ga waɗanda suka san shafin Lafiya Jari, kun san cewa muna kawo muku hanyoyi na kula da lafiya a shafi na Facebook da Instagram da WhatsApp da sauransu. Wannan shi yasa muka bunƙasa muka fito da wannan tsari na channel domin kawo muku bidiyoyi ta yanda za ku fi samun sauƙin saurare tare da kallon hanyoyin da za ku kula da lafiyarku cikin sauƙi. A wannan channel insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa da dama waɗanda za su taimaka muku wajen kula da lafiyarku. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna roƙonku da ku je ƙasa za ku ga wata alama da aka rubuta subscribe. Ku danna wannan alamar, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku daman samun bidiyoyinmu muna sakar su. Sannan danna mana alamar like a wannan bidiyo, wannan shi zai sa mu tabbatar cewa kuna tare da mu. Sannan kuma ku yi mana magana a comment, ko tambayoyi kuke da su ko shawarwari da duk abin da kuke bukata za ku iya rubuta mana a sashi na comment. Yawwa, da fatan ka yi subscribe. Yanzu za mu ci gaba. A cikin wannan channel, kamar yadda muka faɗa, za mu dinga kawo muku hanyoyi na kula da lafiya cikin sauƙi. Wannan shi zai haɗa da bayanai akan cututtuka, abubuwan da yake kawo waɗannan cututtukan da ake fama da su, sannan kuma hanyoyin da za a magance su da kuma hanyoyin da za a kare kai ta yadda cututtukan ma ba za su sami mutum ba cikin ikon Allah. Bayan wannan, za mu ringa kawo muku abubuwa, misali kamar amfani na motsa jiki ko kuma yadda ake yin motsa jikin kansa ta yadda mutum ba zai sami illa ba ga lafiyarsa. Za mu dinga kawo muku amfanin 'ya'yan itatuwa, waɗannan 'ya'yan itatuwan da muke gani kullum, wani lokaci muna ci wani lokacin ba ma ci, amma ba mu san amfaninsu ba. To za mu dinga faɗa muku amfaninsu ta yadda za ku ringa amfani da su wajen inganta lafiya. Za mu dinga kawo muku amfanin kayan lambu kala-kala wanda kowa ya san su, irin su alayyahu, kayayyakin ganye da dai sauransu. Za mu dinga kawo muku abubuwa na ban mamaki a jikin ɗan adam wanda ga su a jikinka amma baka ma san da su ba, ko kuma ka san da su amma baka san yanda amfani su yake ba, ko kuma yanda Allah ya halicce su. To za mu dinga kawo muku bayanan waɗannan abubuwa ta yanda za ku fahimci irin halittar da Allah ya mana kuma ku gode wa Allah. Za mu dinga kawo muku nau'i na abinci masu gina jiki wanda mutane da yawa suna fama da matsala ta ƙarancin nauyi a jikinsu. To za mu dinga kawo muku nau'in abinci da za ku dinga ci wanda za su taimaka muku wajen samun madaidaicin nauyi da jiki ke bukata. Ga waɗanda suke da ƙiba kuma, za mu dinga kawo muku hanyoyi waɗanda za ku bi domin ku rage ƙiban nan, saboda ƙiba tana da matsaloli, tana da illoli ga lafiyar ɗan adam. Ga maza waɗanda suke fama da matsaloli irin matsaloli na tumbi da sauran matsaloli, duk za mu kawo muku hanyoyin da in dai kun bi cikin ikon Allah, za ku ga wannan matsalar taku ta zama tarihi. Waɗannan da ma wasu abubuwan da dama su ne abubuwan da za mu dinga kawo muku a wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabo ne a wannan channel, yau ka fara shiga, muna roƙonka da Allah ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar like, sannan ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo. Idan kana son ka samu ƙarin bayani akan shafin Lafiya Jari, za ka iya zuwa ka duba shafinmu na Facebook, wanda za mu ajiye muku link a ƙasan wannan bidiyo, wanda kuna danna shi zai kai ku kan shafinmu na Facebook ba tare da ɓata lokaci ba. A shafinmu na Facebook za ku ga irin ayyukan da muke gudanarwa, bayanan da muke kawowa waɗanda suke taimakawa al'umma, waɗanda suke kawo hanyoyin inganta lafiya da kare cututtuka cikin harshen Hausa a sauƙaƙe, kuma bayananmu masu inganci ne wanda suke da tushe na ilimi a likitance.
Sannan kuma akwai shafinmu na Instagram wanda sunan shi Lafiya Jari Official. Idan kuka duba shi ma akwai link ɗinsa a ƙasan wannan bidiyo, shi ma zai kai ku shafinmu na Instagram domin ku ga abubuwan da muke aiwatarwa. Ku kasance da mu a wannan channel domin samun ingantattun bayanai da ilmantarwa akan hanyoyin kula da lafiya waɗanda insha Allah za su amfane ku da sauran al'umma baki ɗaya. Muna roƙonku da ku ringa yin sharing ɗin bidiyoyinmu domin taimakawa al'umma da wayar masu da kai akan wannan hanyoyi, domin a yanzu a wannan zamani idan kuka duba akwai labarai na ƙarairayi, akwai labarai waɗanda ba su inganta ba da ake ta yaɗawa akan hanyoyin abubuwan da suka shafi lafiya waɗanda ba daidai ba ne, wanda waɗannan abubuwa yawanci suna illata mutane ba tare da sun sani ba. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.